Larabi kamar mun wuce T-Swag. Duba ta miro in shine ka yi riba. But take it easy a bayan mun wuce SAS. Karka damu da wannan in shine kawai yi riba. Wait in ka gudu zan bi ka in take ka da mota. Sati biyu kenan kai kadai nake farauta. Kana tunanin zan gudu ne dan ina tsoron ka? Bindiga kawai zan dauka dan in fasa kanka. Na kama ka. Ina No way out. Ina tare da gayuna you can't do that. Tarko maka dana gashi yau mun kama turat. Yaro mun kama ka to the way to escape. I'm free malam, you can touch me, I'm safe. Akwai bayani yanzu zaka ji abin mamaki. Shiryawa muka yi da gayuna jiya a daki. Muka ce ya kawo mana kai ta wannan line. Lil Prince kai shiru ko dai da gaske yake yi. Da gaske ne ina tare da su a Candy Night. Ba ka ce ka iya ba za ka nuna mana game? Yanzu ka shigo hannu wannan shine karshen the game.